To jama'a barkanmu da warhaka. Sunana kamar yadda kuka sani Muhammad Sa'id Muhammad. Yallaɓai ina ma barka da zuwa. Nagode. Na'am yallaɓai ina so in san sunanka. Sunana Anas Musa. Na'am. To Malam Anas, da Allah zaka bani takaitaccen tarihinka. To. Kamar yadda na faɗa sunana Anas Musa. An haife ni a garin Jos, Plateau State. Na'am. Na girma a nan garin Kaduna a Bakwa. An zo da ni tun ina ɗan shekara 6. Nan na yi nursery, na yi primary school a Angon Kanawa, na yi secondary school KTC Kawo, sannan na je na yi diploma na a Kaduna Polytechnic a statistics. Masha Allah. Na'am. To yallaɓai wani gwagwarmaya ka yi kafin ka zo wannan matakin? To, kamar yadda kuka sani dai, ni ne vice chairman na Abakwa Youth Association AYA. Ƙungiya ce mai zaman kanta wanda aka ƙirƙire ta tun 1990 a cikin garin Abakwa. An ƙirƙiri ƙungiyar ne domin manufar taimaka ma 'yan Abakwa wanda kuma a kan shin ake har a yanzu. Shi AYA ba wani gwagwarmaya ake kafin a shige shi ba. Kungiya ne wanda in ka tsaya ka duba da kyau zaka ga mutane ne da muna da aƙida na taimakon al'umma. To in kana da irin wannan aƙidan yawanci za ga ba sai an gayyato ka ba, da kanka zaka kawo kanka tunda kana son ci gaban al'umma. A hakan muka tsinci kanmu a ciki tunda mu masu son ci gaban al'umma ne. Na yi PRO kusan tenuwa 2 na yi tunda mun yi ciyamomi daban-daban. Na yi PRO tenuwa 2, sannan na yi welfare director. Daga welfare director na yi secretary, sai da nema ciyamomi daban-daban guda 3 secretary, har sai da nan mallaki super sec. Daga nan aka samu canjin gwamnati kuma na tsinci kaina a vice chairman administration na wannan kungiya a yau. Shine a takeice. To yallaɓai AYA ta kai shekara nawa yanzu da kafuwanta? An kafa AYA tun 1990. Idan ka buga yanzu muna da shekara 33 kenan za mu ce ko da 4. In ban batar lissafi ba. Kaga lokacin tun muna 'yan jarirai. Gaskiya. To yallaɓai AYA wani kalan gudunmuwa take ba ma al'umma? To, kamar yadda na fara faɗa a farko, gaskiya a lokacin an kafa AYA domin manufar taimakon ilimi ne. Saboda mun manta ba tun muna 'yan yara yayyunmu da suke rike da kungiyar a lokacin suna mana extramural classes. A lokacin ana tattara mu ba mu so a zane mu je a yi mana lesson da karfi da yaji, har abin ya zo ya girma aka faɗaɗa shi, aka shiga aikin gayya irin su gyare-gyaren kwata da wasu abubuwa da ba za mu iya faɗansa a zahiri ba gaskiya. Misali, an taimaki mutane individually. Kaga wannan ba za ka ce wani kaza an mai kaza wani kaza, shine abin da nake nufi. Akwai wayanda aka ma irin wayannan taimakon gaskiya na boye. Akwai asusun marayu da AYA take ɗauka na wayanda suka rasa iyayensu maza, haka ana ba su wannan gudunmawan. Abin ya girman da har mun kafa secondary school a cikin garin Abakwa, community secondary school. Duk wanda ya san community secondary school AYA ce ta kafa ta, mu ne custodian ɗinta kuma muke kula da ita har a yanzu. Gaskiyar magana an kirkire shi ne saboda less privileges, masu karamin karfi da kuma marayu. A hakan aka kirkire shi. Muna da computer classes da muke yi ma yara tunda duniya ta koma ta na'ura yanzu. Muna da computer classes da ake yi, sannan shi wancan extramural classes din ba a daina yin shi ba, ana yin shi har yanzu. Akwai committees na tsaro da AYA take kula da shi. Ana kula da harkan tsaro sosai, wanda duk wanda yake cikin garin Abakwa yanzu, wani mara gaskiya yana shakkan a ce yanzu za a kai shi AYA. Ka tambayi kowaye za ka samu wannan tarihi. So muna kula da harkar tsaro sosai. Kaga banda bangaren ilimi, banda bangaren welfare, muna kula da bangaren tsaro shi ma. Muna ba da gudunmawa sosai ta wannan bangaren gaskiya. Masha Allah. Wannan shine a takaice. To yallaɓai wani kira za ka yi ga matasa masu misali a kan harkan yau da kullum? To,
kiran da zan yi akan matasa shine ilimi yana da matuƙar muhimmanci. Matasa su bada hankalinsu sosai wajen harkar ilimi da kuma harkar ƙungiyoyi. Gaskiyar magana an ce wai youth are the backbone of every community, ma'ana matasa su ne ƙashin bayan kowane irin al'umma. To idan ba ilimin akwai abubuwa da yawa da za a bar mu a baya, za a bar matasan a baya. So muna kira ga matasa su shiga harkan ƙungiyoyi. Kada ka rena ƙungiya ko ya take ka shige ta, za ka ba da gudunmawa 100%. Sannan akwai kiran da nake so yi akan matasanmu na yanzu. Al'amura sun lalace sosai. Harkan shaye-shayen nan na kira ga matasa su yi haƙuri. Babu wani abin da ke cikin shaye-shaye in ba lalacewa ba. Matasa su yi haƙuri su bar harkan shaye-shayen nan. Yana damun al'ummarmu sosai saboda shi ne yake leading da faruwan abubuwa da yawa gaskiya. Sace-sace, sara, suka, komai shaye-shaye shi ne ƙashin bayan shi. Muna kira ga matasa su yi haƙuri su rage su bar wannan shaye-shaye. To, yalla bai me fatanka na ƙarshe ga al'umma baki da? Fatana na ƙarshe ga al'umma shine a zauna lafiya. Zaman lafiya ya fi komai. Da zaman lafiya shine ake iya achieving duk abin da ake so a samu. Yawan faɗace-faɗace, tashin hankali, waye-waye a yi haƙuri da shi. Ina kira ga a zauna lafiya. To yalla bai daga ƙarshe wani kira za ka yi ma gwamnati? To muna kira ga gwamnati ta rika sauraron koke-koken matasa. Ta ba matasa duk gudunmawar da ya kamata ta ba su. Saboda kamar yadda na faɗa a baya, matasa su ne ƙashin bayan kowane irin al'umma. Idan matasa ba su samu tallafi daga gwamnati ba, gaskiya akwai matsala. Gwamnati ta tallafa wa matasa tunda akwai bangare na musamman da aka ware domin hakan. In ban manta ba akwai Ministry for Youth and Sport ne, something like that. To gwamnati ta ba matasa tallafi. Wannan shine a takaice. To jama'a, kamar yadda kuka sani ni ne gabatarwa Muhammad Sa'id Muhammad, inda na kawo muku haziki kuma dan gwagwarmaya jajirtacce a yau, inda kuka ji daga bakin shi. A nan nake muku fatan alkhairi. Sa'annan kar ku manta ku danna mana like da subscribe domin ganin wasu fitattu a harkan al'amuran da ya shafi yau da kullum. A nan nake ce muku na bar ku lafiya.